wani babban al'amari na shirin faruwa a birnin Kano. Shin kuna sanar da cewa akwai hanyoyi da dama da ake amfani da su don samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannu? Shin kuna sha'awar sanin muhimmancin kuɗin yanar gizo ta yadda za ku ƴantar da kanku ta fuskar tattalin arziki? Sai ku kasance tare da mu a African Anko Event Hall a Ado Bayero Mall a birnin Kano ranar 4 ga watan Satumba karfe 2 na rana. Don samun ilimi mai zurfi na yadda ake amfani da tattalin arzikin yanar gizo da kuma yadda za ku yi amfani da shi don amfanin kanku daga bakin kwararru a fannin, daga ciki akwai Muhammad Abdulrahman Sheka, Sunusi Danjuma Ali, Abubakar Suleiman, Sadiq Yusuf da Mahmud Muhammad Sardauna. Follow us on all platforms at The Maraverse.